Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani ne, waɗanda suke so su koyi Larabci, abubuwa guda huɗu ne kacal wanda idan mutum ya iya su ya iya Larabci. Saboda haka akwai mataki na farko, waɗanda suke so su iya karatun Larabci in suka ɗau littafi suna karantawa zar su suna karanta ba tare da suna tsayawa ko suna yin kusakurai ba. Abubuwan da suke da bukata sun haɗa da mutum ya san makharijul huruf, inda ake furta harafan gaɓoɓin furuci. Akwai buƙatar a san alhuruful mushtabiha, wasu harafai na Larabci da suke kama da na Hausa da kuma wanda Larabci ne kaɗai suke da su, Hausawa ba su da su. Akwai anwa'ul qira'a, ita kanta karatun shi kansa yana da nau'o'i yadda ake karantawa da kuma kowanne yadda ake yi. Akwai maharatul qira'a, ƙwarewa a wajen iya karatun Larabci yadda ya kamata. Sannan ma za a karɓi me ma ya kamata na karanta, mutum me ya kamata ya karanta in zai yi karatun. Bayan nan akwai buƙatar mutum ya san kaifa aqra'u, yaya zai yi karatun, wanda ya haɗa da lallai akwai mutum sai ya san wasalain Larabci, fataha, kisra, damma, sukuni, tanwini, shadda, madda, allin, lamu, al da al-muktasarat, wasu kalmomi da ake takaita su ya ake karantawa idan an zo. Akwai iltiqa'us sakinaini, haɗuwar haraffa guda biyu masu ɗauri. Akwai abubuwa da dama da suka shafi wannan ɓangaren. Abul Warqat Foundation mun tanadar muku wani aji na online, wato ta wayar ku za ku karanta ku iya insha Allah. Waɗanda suke so su iya rubutun Larabci su ma akwai buƙatar su san harafan Larabci masu ɗigo da marasa ɗigo, su san yadda ake rubuta harafan huruful hijaiyya, yadda ake rubuta kowane harafi a cikin guda 28 ɗin in sun zo a farkon magana, a tsakiyar rubutu da kuma a ƙarshen rubutu ya ake rubuta shi. Akwai buƙatar su san cewa akwai harafan da ake rubuta su kaɗai, ba a liƙa su da wani harafai, da kuma waɗanda sai an haɗa su a jikin wani harafi yayin da za a rubuta su. Sannan za a san tarihin rubutun Larabci. Da Larabawa idan sun zo rubutu suna yi ne babu ɗigo ba wasali, to ya aka yi aka wayi gari yau muna yin rubutu da ɗigo da wasali. Tarihi ne wanda ya kamata a ce mun san shi ma. Sannan akwai buƙatar a san yadda ake jera rubutun Larabci a tartibul abjadi wal alif ba'i, alifun ba'un ta'un ko abajada, ya suke har zuwa ƙarshe. Akwai anwa'ul kitabatil arabiyya, yanayin yadda ake rubutu na Larabci. Akwai nau'o'in rubutu kowanne da sunansa ya suke. Sannan akwai ɓangaren alhamza, ya ake rubuta ta, hamzatul wasli, hamzatul qad'i. Akwai ta'un da aka rubuta rufaffiya da buɗaɗɗiya, ya ake rubuta su. Akwai harafan da kuma ake ƙara su, akwai harafan da kuma ake shafewa, wasu ana furtawa wasu kuma ba a furtawa. Duk za mu san irin wannan a wannan ajin. Akwai kuma al-akhta'ul imla'iyya, kusakurai na rubutu da mafi yawan ɗaliban Larabci sukan yi su. Sannan akwai alamatut tarqim, alamomin rubutu, kuma full stop da irin wannan ya sunansu da Larabci kuma a ina ake amfani da su. Wanda za su shiga wannan ajin su ma za su tanaji wannan abubuwan karatuttukan masu muhimmanci, za su same su shi ma a naira 3000 kacal. Aji na gaba shine dawhatul istima'i, yadda za mutum zai ƙware a wajen sauraron Larabci, sauraron da zai yi tasiri a wajensa, yadda zai bunƙasa masa iya Larabci, ya ji shi ma yana yin sa, kalmomi suna zaunawa a ƙwaƙwalwarsa. Wanda za mu yi magana akan abin da ya shafi tun daga sauti zuwa rabuwarsa zuwa harafi da wasalai, da muhimmancin sauraron Larabci idan ana yi, da nau'o'in yadda ake sauraron Larabcin kansa, da kuma abubuwan da za su taimaka mutum ya dinga sauraron Larabcin yana fa'idanta da shi, yana ƙaruwa da shi. Akwai kuma abin da ya shafi at-talkhis wa qadayahu, yadda mutum idan ya ji abu na Larabci zai iya rairaye shi, ya summary ɗinsa, ya taƙaita shi. Shi ma wannan ajin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ɗaliban ciki za su yi karatu mai tarin yawa a naira 3000 shi ma kacal. Aji na 4 shine dawhatut tahaddus bil arabiyya, yadda mutum zai dinga magana da Larabci ko da Balarabe suka haɗu. To wannan ajin mun tanadar muku kalma 1000 da wata kalma 2000 kenan, wadda mutum yake amfani da ita yau da gobe a cikin maganarsa, kuma idan an haddace ana Larabci za a dinga amfani da su. Sannan bugu da ƙari akwai abin da ya shafi al-mufrad wal muthanna wal jam', yadda mutum zai faɗi kalma ita kadai idan guda biyu ne, idan jami'i ne ma ya zai faɗa. Sannan akwai al-mubtada wal khabar, yadda ake fara magana da yadda ake bada labari. Akwai an-na'at wal man'ut, sifa da abin da aka siffanta.
Akwai abin da ya shafi fi'ilaye madi, mudari'i da amri, ya ake samar da sigar su. Akwai al-mudhakkar wal mu'annath, yadda ake faɗar jinsi namiji da na mata a larabci saboda yana bambanta da namu na Hausa a wasu lokuta. Sannan akwai istikdamu anaitu, yadda mutum zai sarrafa alifun, nunin, ya'un, ta'un a wajen fi'ili mudari'i yayi magana da su yadda ya ga dama. Akwai huruful jarri na larabci, akwai almilkiyya, yadda mutum zai mallaka ya ce abu nasa ne, duk a ciki. Akwai kuma abin da ya shafi al-akhta'u shai'a, kusakurai na yau da gobe da akan yi. Sannan akwai usulubul ishara, yadda mutum zai yi nuni zuwa wani abu ya faɗe shi da larabci. Akwai at-ta'birul arabi, wajen maganganun larabawa salon magana ne da azanci, wanda bayan wa'incan kalma 2000 to wannan ma mun tanaji ta'abiri da salon magana larabci da abin da ya shafi karin magana da hikimomi wanda sun doshi guda 100 ko sama da haka a wannan ajin insha Allah. Sannan akwai abin da ya shafi usulubul istifhami, abin da ba a sani ba ya za a yi tambaya a kansa. Wannan ajin shi ma akan naira 3000 kacal za a yi karatu a cikinsa, sai wanda mutum ya zaɓa. Ga wanda ya shirya zai shiga ɗaya daga cikin ajujuwan, kofa a buɗe take, sai a neme mu a nambobin wayar mu, ai magana ta WhatsApp domin yin registration ko neman ƙarin bayani. Ita ce 0806038369, 0806038369 domin a registration kafin ajin ya cika. Kowane aji akwai adadin mutanen da za a iya ɗiba. Allah ya bamu dace. Wassalamu alaikum.